Ta tabbata Tijjani Gandu zai auri Maryam But. Rashida Mai Sa'a ta saro mukullin rufe mazajen aure. Labari da dumi-dumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wani bawan Allah, inda muka hango shi yake taya wannan shahararren mawaƙin siyasar jihar NNPP ko kuma dai in ce jihar Kano, wato Tijjani Gandu, inda a yau fa ya fito yake tofa albarkacin bakinsa, inda yake magana ko kuma dai ya tabbatar da auren nan da za a gudanar tsakanin Tijjani Gandu da kuma wannan shahararriyar 'yar Kano din nan, wato Maryam But. Masu sauraron mu ba san dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. To Maryam But felicitation, mu kuma ce ku ce wannan congratulations, mu kuma ce felicitation, barka wannan Maryam But ta samu miji. Ubangiji Allah baki zaman lafiya, Allah baki zaman lafiya, ana ta tsiniya da barka Allah baki zaman lafiya, Allah baki zaman lafiya, Allah sa gidanki ne, Allah sa gidanki ne Maryam But, Allah sa gidanki ne Maryam, Allah sa gidanki ne Maryam, Allah baki zaman lafiya. Wallahi na ji daɗi ni dai sosai, na ji daɗi kwarai da kwarai, wallahi na ji daɗi, na ji kwarai wallahi na ji daɗi. Allah sa Maryam But ta yi arme jama'a, Maryam But ta yi arme, sai an jima jama'a, sai an jima. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a ta saro mukullayen rufe mazajen aure bayan ballar faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar Kano din nan, wato Rashida Mai Sa'a. A yau ta fito inda ta saro wasu manya-manyan mukullaye wanda duk wata mace in tana so ta mallake mijinta, idan ta siye shi to za ta mallake shi halak malak, inda muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Muslim Bestie, inda shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu ba zan da tsaka ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mutane na wai ina zaune ne sai muka yi magana da ni da wata kwastoma ɗina, sai ta ce ma anti Rashida, kina sai da magungunan mata. Wallahi akwai wata shekara da daɗewa, ya kai wajen shekara 7, wata mata ta zo daga sunan garin nan da ta faɗa, kin da sunan ƙasar nan, ba Libya ba Arlit ba, can wuraren ne. Wai ta ce da ta zo, wallahi matan nan ta kawo wani ɗan mukulli, ta ce wallahi idan mijinki mai irin neman matan nan ne, mazinaci ne, mutumin nan matan nan ta kawo maganin nan, ta ce wallahi Hajiya Rashida, ni dai da na sayi wannan ɗan mukullin na ga amfanin shi. Ta ce idan mijina zai fita gurin aiki, daman ɗan mukullin nan yana nan, duk sanda mijina zai fita sai in ɗauko ɗan mukullin nan in rufe haka, ta ce ma in rinƙa yi. Ta ce wallahi mijina da neman mata da zina, duk wata shegiya idan ta kai sunanta ta san mijina, tunda mutum ne mai kuɗi mai arziki, ba shi da aiki sai zalmalulin shi kullum a hannunsa yake. Matan nan ta kawo min ɗan mukulli, ta ce Rashida, ina ma za ki samu hanyar da za a ka ɗan mukulli. Na ce mata kinga ɗan mukulli kike nema? To aikin zo gurin Rashida, ai ɗan mukulli yana cikin abin da nake siyarwa a Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace, amma ba na tallansa a social media. Amma yau tun da gaba ɗaya rayuwar ta da social media, bari in tallata ko wasu ma za su gani su siya. Na ce mata ni ko nake da ɗan mukulli. Ta ce min to dan Allah faka tana son na aika mata da ɗan mukullin nan. Tana Sakkwato da ƙanwata kuma a birnin Kebbi, duka sun yi amfani da ɗan mukullin a lokacin, amma ta Rashida alsa irin nata ne, naki alsa naki yana yin aiki. Kin gani wata ta zo da ɗan mukullin nan ba, na ce kin ga wata kika ce ni kuma Mai Sa'a ƙasar nan ce, ni a guda Rashida Mai Sa'a, ni ma in mata Sakkwatanci. Na ce ki sai ɗan mukulli, ki kulla mijinki, ki juya baya, ki ci gaba da buga capacity ki a gidan aurenki. Ta sai ɗan mukulli. Ta ce anti Rashida, ta ce mukullin nan fa zan buɗe. Na ce saboda me yasa za ki buɗe? Ta ce ai ni ranar da na manta in gaya miki ya tafi, na kulla ɗan mukulli, na shiga wata hidimar, na manta da ɗan mukulli da kika aiko min. Kwana 3 ɗan mukulli yana kulle. Ta ce duk lokacin da za mu zo da daddare mu kwanta da miji, ayi zalmanulu ya tashi sai ya ki tashi, sai ya ƙi yin aiki,
sai mijina ya ce min shi fa mu wannan problem din wallahi yana ta faruwa da shi, ya rasa menene yasa wannan matsalar take faruwa da shi. Sai ta ce mishi a ina take faruwa, to ai ni ban taɓa ganin mun zo za mu yi wannan da ni da kai ba, mun za mu kwanciya aure mun ga irin haka ba yau ba. Sai ce mata shi wallahi ya daɗe yana ganin wannan abin. To kin ga it means abubuwan suna ta faruwa kenan lokacin da yake tafiya tsalle-tsallen shi. Tana zaune ta ce sai da in zauna ne shiru na shiga tunani, sai na ce sai na zabura na shiga durowa da gudu. Ta ce ina ɗauko ɗan mukulli na gan shi a rufe, sai na buɗe ɗan mukulli na dawo na zauna. Mai gidana dai yana can yana ta shaƙa bacci yana mai shari. Can an jima dai na ɗan kai hannu irin dai na mace da miji da ake ɗan yi. Na ce ina ɗan taɓo mai gidana, sai na ji zalmaluli ya yanke. Ta ce Allah ka gyara aikin malam. Ta ce an tira shi da wannan ɗan mukulli ya dole in miki talla. Na ce ban tallan ki da kanki ne ma zan yi tallan kayana. Ai wannan ɗan mukullin duk wanda ya sani ina da kwastomomi da yawa da suke amfani da wannan ɗan mukullin, suna da yawa kwastomomi na wallahi azim da suka yi amfani da wannan ɗan mukullin kuma sun ga alfanun shi da fa'idarsa. Kuma wannan ɗan mukullin shi kansa ɗan mukullin nan na gaya muku malamai ne suke haɗa min kaya, na haɗa shi ake yi. Wannan ɗan mukullin idan mijinki ɗan ɓallaruga ne to ki yi gom ki gumtse ɗan tatuwan hular uba, ba na zage shi ba, amma wallahi kar ku ɗaga ƙafa. Mu fa tsakaninmu da maza ba sulhu, mun riga mun bokare sai mun mallaki mazajenmu. Wallahi mun daina ɗaga ƙafa, mun daina ciyayya da matan waje. Mu kaɗai za mu rinƙa cin kayanmu, mu kaɗai za mu rinƙa ɗiban roman demokuraɗiyya ɗin mu. Akan menene za mu saki jiki a rinƙa bawa ƴan iska a waje, maza can suna yawo, namiji ya ci ne nan ya je ya tsoma a nan, shi ne nan ya zo ya tsoma. To ki kulla kayanki in ga ƴar iskan da za ta samu damar da in ga ma nutsuwar da zai samu da har ya je ya kula matan. To kar ki saki a baki labari ɗan mukullin na Anisa a Fashion and Beauty Palace kaɗai yake. Kan wata ta zo ta ce za ta miki tallan ɗan mukulli. Ɗan mukulli in ba nawa bane ba shirme ne. Ki zo ki siya na Rashida ne sa'a, ki yi amfani da shi ki gwada. Kwastomomi na da suka daɗe suna siyan kaya a guri na, to albishirinku Allah ya wa ɗan mukulli zuwa. Duk wacce bata mallaki nata ba ta kokari ta zo ta mallaki nata. Kar ta sake a bata labari, amma ɗan mukulli baya cikin promo. Ɗan mukulli baya cikin promo, dan wannan shi ake kira da ogasa. Yawa, ogasa. Wannan shine oga. Wannan shine Miss President na mai sa a Fashion and Beauty Palace. Ba wasa da wannan, kar ku sake a baku labari. Shagon yana nan a garin Abuja a Aura Market opposite in Prince and Princess. Muna buɗe shagon mutum daga karfe 10 na safe har zuwa karfe 5 na yamma. Sannan muna aikawa da kayan mu ko ina. Muna aikawa da kayan mu garin Kano, Abuja, garin Kano, Mina, Port Harcourt, Ibadan, ke duk inda kika sani a Najeriya muna aikawa da kayan mu. Sannan muna aikawa da kayan mu har ƙasashen waje. Kar ku sake a baku labari, kayan kamfani daban da na shago. Ina ƙara sanar muku da promo ɗinmu da za mu yi shi tun daga 1 ga watan Disamba har 5 ga watan Januwari. Kar ku sake a baku labari, amma ɗan mukulli baya cikin promo. Yawwa, ɗan mukulli baya cikin promo, saboda kan ku ce ai me yasa kin ce har da ɗan mukulli. Shi yasa nake faɗa muku da babban murya. Ɗan mukulli baya cikin promo, kuwa jama'a. Ɗan mukulli baya cikin promo. Miss President baya cikin promo. Kar ku sake a baku labari. Me sa a Fashion and Beauty Palace ta ku ce. Kullum ina ga muku ni ma fa yanzu na zama yar gayu, na zama sweet 16. Saboda na kori timbi, na yi yaƙi da jahilci na timbi. Kar ku sake a baku labari sai kun zo. Anti Rashida ta yi ƙoƙari ta kawo mu kulla maza. Anti Rashida ta kawo mu kullaye wanda za ke mata ki kulla mijinki. Ko da ya je zai balle dress ɗinsa, zai je buɗe dress a wani wuri. To ko da ya buɗe dress ɗin nan shi, to abin da ke cikin dress ɗin ba zai yi aiki ba don kutumar ubansa. To an tuna shi da me yasa kin san kina da wannan mukullayen ba ki gaya mu kina da wannan mukullayen ba, domin mu samu mu daure wannan dress din wannan har sai da aka je aka yi abin da aka yi. To amma an tuna shi da ni abin da nake gani nake kuma hangowa shine matan nan ne yanzu fa su ma fa a shirye suke. Wallahi ba mukulli ba yanzu zaki saka rodika
ki walda su ki sa namiji a ciki wumbul za a zara hannu sai an ɗauko shi. Wallahi abin da ke faruwa kenan, amma an ce da ta yaro kyau take ba ta karko. Ku gwada mu kullun Antara Shida mu tabbatar da yana aiki ko baya aiki. Mu kuma za mu shiga mu fita mu mai da wancan aure sai mu sai mu kulli. Za mu sai mu kulli mu sai kwado saboda gwara a kulle dan kwafar uba. Daina zuwa yana bude dress ɗinsa a wurare da dama. Yo idan ni ya kin gaya min da akwai wannan kwadan saboda Allah da Annabi ta za mu yi wasa da wannan aure namu ya bi hayaki ya tashi sama. Yanzu dress ɗin da ake budewa a wurare da dama yanzu shikenan an daina bude dress ɗin da aka sai wannan mukullin aka bame shi. To za mu yi kokari za mu ga yadda za mu zo mu magana da ke, za mu karbi mukulli guda ɗaya mu gwada mu ga ya yake. Ko ni ma in gwada kaina ne. To masu sauraron mu anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar memman kanin su. Kun ga yadda wani bawan Allah ya tabbatar da auren da za a gudanar tsakanin Tijjani Gandu da Maryam Boot, inda ya tabbatar da hakan fa yake magana akan cewa dama wannan haɗin fa yayi. Sannan kun ga yadda Rashida mai sa'a ta saro wasu mukullaye wanda take so duk wanda macen da ta siya fa za ta kulle mijinta ko kuma dai za ta rike shi halak malak. Masu sauraron mu menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.